akwai wanda kai take so kuma tana son aure, akwai wacce aure take so ba kai take so ba, akwai wacce kai take so ba aure take so ba. So in ka aure ta ko aure zai mutu ba ruwanta, so ne ya tashi ya koma wani gwan. Akwai wacce aure take so, misali da za mu fito shi kowa ya fahimta, mai auren kisan wuta in ta zo ta shagwaggwabe ta ce ban 10,000 na yafe ma ko karanta suratul fatiha ya isa a sadaki, da Allah san ka take ko aure take so? Aure take so, magana ke don waccan bukatar, don waccan bukatar. So da haka ma sauraro sai mun goge duk sanda aka hada auren nan kowa da manufar. So idan kika gane manufar auren mijinki da ya aure ki kaza ce, kuma ba za ki iya samar da wannan manufar ba, ko bai samu wannan dalilin auren ba, kuma kina so a ci gaba da aure, sai ki ja da baya ki kaffa sai ki kaffa kada ki zake ni mata ce abin da ake so ba a samu ba, to ya zan yi? Kada kai tunanin kai ka samu abin da kake so kai kuma a'a, ya zan yin dallabe a wani guri? A'a, ta aure ka da zaton kaza, ta ga wankin hula, ta ga dasa hula da gilas, ba da kai nake ba, amma ashe kuma yan kuɗin da kake shi bai fi miliyan 200 ba, ita kuma ta yi maganin miliyan 500. Ta zo ta gaba 500, ka ba ta ƙare, ba ta samu abin da take so da shi ne manufarta. To shi kenan sai ka ga yanzu kana son kuma ci gaba da zama da ita, wani dabarun zan employ. Gaskiya malam, wannan ya amsa abubuwa da yawa mutane suna kasa gane iyalansu, matansu bayan aure, sai ka dinga tunanin ita wadda ka auro, wadda kuke soyayya anya ita ce, saboda ta zo ta ga manufar, ta gane abin da ta kalla dan kai auren, ba shi bane a ci, ko kuma miji da ka zara an yi aure mata ta rasa gane kansa, wai anya wane ne kuwa, wala abin da ya zata. A yi haƙuri masu sauraro, da yawan maza suna auren mata package suke aura. Package. Wallahi wani ba gogagge ba ne, bai da mu'amala ta kusa da mata, bai da karance-karance. Kwalliyar da kike yadda yake zaton kallon halittarki da tsirar jikinki daban da abin da ya gani bayan mu'amala aure ta haɗa ku. Zai ga ba abin da ya ɗan mata ba ne, zai gama kawai me ya faru. So da haka sai zama haka. Shine hawa suke ce an caka musu. A guje kuwa. Ba to su suka caka. Ai suna package, rashin gogiya ne da rashin tambaya. Na ga maka wanda ya zaɓo ɗansa mata, ɗan yana rawa kai, ya ce mata kai da ya gaji da ke dattijo ne, ce kai Allah wannan zaka daɗe kana mora, ita ce kaza, waccan da kake so kana kallanta kaza da kaza ka, ya masa ɓaro-ɓaro, ya ce waccan me za ka samu. Dai packaging ne. Sannan family da yawa muna auro, akwai ta mata mun taba aiki da ita, ta taba yabo da zagi a lokaci daya. Ta ce wani wai ya fi babansa hankali, ta ce wallahi kana da hankali ka fi babanka. Na ce to ai zagi ne da yabo, zagin ma ya fi ƙarfi. In an ce ya fi babansa hankali, shi mai hankali, to babansa fa shi ne fassarar. An zagi baban shi, an zage shi, baban shi aka yi ba. To da yawan lokaci mukan yi aure a gidaddaji, ba ma lura da yanayin masu gida, da ɗabi'ar masu gida, da abilitin iyayen gidan da ka yi aure ko iyayen gidan da kika yi aure. Na taɓa a dandamalin nan, akwai ta yarinya muna tattauna da ita, ta taɓa yin aure, take ce an mata tallan wani ya zo neman auren ta ce wallahi duk abin da take so a gun wanda ya ta aura yana da shi, amma daga familin da ya fito nan matsalar take, a nan matsalar take, ta san in ta auren da masifa, kuma haka ne ya faru. Daga ƙarshe sai fasa haka, saboda kowa da ya zo da ta faɗa haka. To tasirin family mu gane. Akwai wanda na tambaye shi, ya zo yana ta wuci zai kori matarsa gidansu, an ce to mi wani abu mana da Allah a dangin matar da kuka shekara 10 da ita, tsakaninka da Allah ga yan mutum 5 da za su iya warware ma matsala. Har yau bai faɗa ba, babu kenan, bai gano. Ya ce to gunta za ka tura gun wa'annan gida da zawara wajen nawa, me yiwa haushin ma zaman wannan ɗin suke dam ba uwarsu ɗaya ba, su za ka tura wa matsala. Ta tafi daman zuciyarta a sama, kuma an ziga ta ka tozarta ta, kuma ka ce ba niyyar ka kashe aurenka ba, wai gyara kake su, tuwa zai gyara ma. Mafi yawan ma'aunin maza, mata zan maimaita, mafi yawan ma'aunin maza yanzu shine to which extent you can support him, zuwa wane yanayi ne kike iya bawa rayuwarsa gudunmawa, me kike iya yiwa na tallafa wa rayuwarsa, shine ma'aunin da maza suke shine amfani a yanzu. mafi yawan ma'aunin maza.
wallahi mata sun dawo daga ma loyalty sosai. Wai ki zauna kina nan dundurin su ai na yi bari na bari ki koma ki zauna. Me za ki iya initiating, me kike iya kirkirowa, ya kike iya managing abubuwa, ya kike iya ganin dan kasuwa ne ya za ki tashi tallata kayansa, ma'aikaci ne ya za ki tashi kaza, malami ne ya za ki gane ran Lahadi me suke karantarwa, ran Litinin me suke ran ki shirya mashi kaya ko ki dinga tallafa masa, ya za ki saurari media ki dinga providing, ki dinga samun masa da bayanai wanda kika san alayinsa ne, ke ko kwalle yake in yaji kina iya gane transfer ɗan kwallo a kaza kaza za ki ga kima ki za ta iya bambare da gaske. So da haka mu kalli ability na kowa, ta ina zan tallafa masa, ina ne yake da gazawa, ina ne take da gazawa, me za ta iya, me ba za ta iya ba. Mun tattauna da wani dan uwa mai albarka dangane da iyalinsa, ya faɗi matsaloli da yawa. Daga ƙarshe sai na juya man littafin na ce tunda suna da tarin ‘ya'ya ya zama uwar ita ya batta a zaman mijin na wucin gadi. In ya tashi da safe zai tara yaran duk ya sassa su aiki su gyara gidan, kankace me wannan gida ya fes. Sai kuma ta shiga kunya, sai ta fara dawowa hayyacinta, to a'a yanzu ni me alaƙa ta da gidan nan kenan in na fita, za su iya komai nasu ba ni? Sai ya zama ya shiga habit ɗin yaran wanda ya zo ko bai gane gazawan matarsa ta kasa ba, kuma bai faɗa da ita ba. Ya abilitin ta a kowace ba ma ta iya digesting, ba ta iya narkar, ba ta iya warware umarni ta aiki da shi, ba ta iya warware da ka ce dan me baki kaza za ta fara huci, za ta gigice, za ta fara tunanin wani amsar zan baka. Saboda kaifin kwakwalwarta bai kai ta ji maganganu ta warware su ta yi aiki da su ba. Ma'an lardin da yawa ai sun yi science related subject a makarantu, sun yi physics, chemistry a wata biyu, amma za su iya amfani da shi a zahiri ba su iya ba. Wani ya yi likitanci amma za a ce su tafi internship su koya a zahiri ko to ita ma haka kwakwalwa take. Ba duka sako ne kowace kwakwalwa take iya decoding ba ta gane ma'anar ta yi aiki da shi. So da haka wani sakon mu daina damuwar gaya wa matanmu da harsuna, ta gane da ya take iya gane sako. Wai mai makawo bai san ana gansa sai an mare shi ko sai an jefe shi. Kaga ake shi message din da za a kai masa na kaza. Allah ya datar da mu. Abu na hudu shi kuma shine individual ability. Shi kuma karfin halin ko kuma kwazo ko abin da kowa zai iya yi. Wancan bambanci na ɗabi'a. Wannan kuma bambanci na abin da kamar mutum zai iya. Kowa zai iya yi. Da yawan mata suna ɗauka namiji tun da an ce namiji, shi ma yana ɗauka an ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ba ɗaiɗaikun mu ake nufi ba. Idan an ce namiji ya fi mace, namiji ba a ce Zahraddeen ya fi wance ba. Kamar ka fahimci abin da yake. So da haka ba duka abin da namiji zai iya mijinki zai iya ba. Tunda an ce ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Idan an ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, daga ayoyin Allah sai ya halitta muku mata don ku samu nutsuwa a gunsu, ba duka mace ce za a samu nutsuwa a gunta ba. Wata ita ma din ba nutsatsiyar bace. Bare kuma ta samu nutsatsa. Balantana ta nutsar da wani. Wani mai komedi aka ce mai amfanin mata ne, ya ce amfanin mata a gurinmu su sa mu nutsuwa in mun hargitse, su hargitsa mu in mun nutsu. Kuma da ƙanshin gaskiya. Kuma ma'anar abun wannan shine dole sai ka kalli matarka me za ta iya. Nutsuwar da Allah ya ce za a samu a gunsu, ta wani ɓangaren ita za a iya samun nata, kuma zuwa wane yanayi. Da yawan mutane suna zarmewa, kaga kuma idan sun samu saɓani da iyalansu suna zaƙewa gurin tozarta su, saboda sun ɗauka ita ɗin abilitin ta ya fi yadda yake. Da yawan mutane in ka zama mai lura sai kai mu'amala ta kusa da su, darajar su take ɗaukaka ko ta yi ƙasa wanwar. Gaskiya ne. Za ka gane ashe IQ ɗin kwakwalwar da kake tunani ba ta kai ba, abilitin bai kai ba. Wani naturally ne, wani kuma za a iya exposing ɗinsa, experience da yake da shi ne ya daƙile shi. Wani za a iya exposing ɗinsa. Da yawa wasu suna hana matan shiga wasu abubuwan saboda sun raina tunaninsu ko 'ya'yansu.
amma sai wani abin ya sa na ƙaddarar rayuwa ko ya mutu ko ya shiga wani halin wahala da ya hana ɗansa daga nan gurin rahama ya hana shi zuwa a bakin titin Zaria Road makaranta yana tsoron ba zai iya ba kullum da direba da mota sai wani halin rayuwa ya sa shi ya watsa kwata sai ya ga ɗan ashe zai iya zuwa birgen bare da gaske takura abilitin sai to dole sai mun lura da individual ability na maza kuma mata yadda muka faɗa sai kin duba shi naki mijin me zai iya namiji ya fi mace to nakin fa akwai da yawa da kun fi su na tunani kun fi su gogewa a rayuwa sai kun yi lissafi za ku iya zama da su lafiya amma idan kika ɗauko tunaninki kika gara a tunaninsa kina so kuma ya wuce to za ku watsi gaba ɗaya da yawan maza in suka gaji in gogaggu ne suka ga mace ta cika zaƙewa gurin shan kansa a gurin gudanar da gida wallahi sai su tale ban mata in mai iko ne sai mata mota tana ta munna direba ya mata ta kai yara tana ta munna ni nake cefanin abin da nake so yar aiki ya mai da ito ta je kasuwa ta duk abin da zai expose kansa ya shiga ya gumi yanzu ya tura ta ita kuma ga lahanga bata san tozarci bane zatanta iyawa ne ita ce kai yara makaranta ita ce dauko su ita ce zuwa cefane Allah in ba dole ya kama ki ba kaskanci ne mace tana buƙatar wanda zai mata wa'annan hidimomin mata biyu ɗaya ta ka ƙara wai amarya in ta bashi lissafin kuɗi sai ya bayar ko nawa ne ita kuma in ta bashi sai ya tsaya wai sai ya ce a'a sai dai a bari weekend su tafi tare su je su siyo na ce mata to ga assignment zan baki idan weekend yayi idan weekend din yayi kuka tafi kasuwa da Allah ki auna da lissafin da kika bashi da kuɗin da kuka kashe wanne yafi sai ta yi min waya tace malam kuɗin sun kusa ninka wanda aka kashe nace damuwa yayi da ke ai mace hadimi take bukata shi yasa aka sa namiji a gaban so da haka dole sai mun lura akwai kowa da rawar da yake takawa shine na 7 a nan gurin ba a sadaukarwa kuma a yi biyayya ko kuma a yi biyayya a yi sadaukarwa a ƙarƙashin wannan zarade. A yana ƙarƙashin na 7. Ba zai yi mijinki ya hidimta miki kuma ya bi ki ba. Mustahili ne. Ɗaiɗai ne yake faruwa a rayuwa. Ba zai yi matarka ta ɗau hidimarka kuma ta yi ma biyayya ba. If you share the responsibility, you have to share the authority. Idan ka ɗau nauyinka ka ba wani ya ɗaukan ma to sai ka ba shi ɗan ikon da yake hannunka so da haka mi kafa mata abin da aka sani shine mace biyayya namiji sacrifice sadaukarwa da ɗaukan nauyi to idan mijinki yana hidinta miki ke haƙuri da ɗabi'unsa yana komai amma baya shawara da dan me zai shawara da ke wanda zai shawara da ke ki samu marayin komai sai shawara da ke sai girmama ki sai ta daukar ra'ayoyinki yana sa ran hannun wani zai ma tagumi kada mai aure wai ka sa ran wai babanka zai warware ma matsala aure shawara zai baka gaskiya baba ki za ta warware miki matsala aure bari baki ki kai mata da nata ita ma wallahi shawara ta baki za ta iya baki mai kyau ko mara kyau ya danganta da yanayin da kika sami ta da yadda ta fahimci abin so da haka naku ne kina buƙatuwa zuwa ga wannan abin tun daga kan sanda aka kai ki kika ga kawai ki da ku kudda ta barki baba ki ta barku an barku ku bi a gida ana gaya muku rayuwar taku ce mu ɗan kallo ne kuma wallahi menene gyara ba zai taba kaiwa kamar kashi ba zai taba ba so da haka mi kafa rayuwar mu ce sako mutane da wane ne ba ma mu fahimci komai ba ni ina kai kana buƙatar mata ita tana buƙatar ka babarta tana buƙatar ka ba ta buƙatar ka babanka yana buƙatar matarka to kuma ya za ka zo ka ce shi da bai damu da ita ba in ta mutu ba zai in ta mutu kaza kai ma in ka kuma ya za ka ce zai damu wani dattijo ya zo malami ne haka yake ba labari wai matar shi ta tafiya kuma sai ya cire waya ya cire sim ɗinta daga waya ya ba ta sa sim ɗinta dan in ta tafi tun da ƙauye za ta yi dan dinga kiranta ya je lafiya komai tun da ta fita kashe wayar sati 2 shine ya zo yana bambami kaji ma hukaciya sai ɗaya daga cikin abokan hira ya ce kuma wajen kwanan ta 3 ko sai ya yi rufe shi ya faɗa ya ce kai abin ma bai dame ka ba ya ana sati 2 ya ce malam ya tafiyan matar ka za ta daman sai dai daman mu taya ka je kawai sannan ya dawo ya cinsa to haka muke matsalar gidan aurenki bata dami wallahi azimu matsalar gidan aurenki bata damu babanku ba yadda kike zato
ba ta damu babanki ba yadda ke zato. Abin da suke so tafi ki zauna su huta. Fushin da kika ga suna jin haushinsa don bai rike kikin zauna ba ne. Amma matsalar ki ce. A wasu shirye-shiryen mun faɗa kada ka damu sai damuwa ka ta damu wani. Kowa da damuwarsa take damunsa. Ma'aurata mu gane akwai yanayyuka da yawa da yanayin da muke ciki ne yake tasiri akan ɗabi'unmu. Kayi aure ka tafi da mata sababbin unguwannin nan, duka unguwa amare ne, yawanci ƙananan 'yan mata ne. Ai yanayin da ɗabi'arta zai iya akwai yiwuwar ya tasirantu da ɗabi'un wannan wanda ta zo ta samu a unguwar tunda da su za ta yi mu'amala. Ta same suna fitowa kofar gida a yira ana shiga gidan wancan ana shiga, wani ya ce zai saki matarsa wai ta hana a shigo gida, ya hana ta shiga makota sai ta daina, amma kullum za a zo gidansa. Na ce to kai yanzu har an ƙura malejin tunaninka ka ga rabuwa shine mafita, sai rabuwa las ne. Ka ce tai kaza ba tai ba kawai sai rabuwa. Kuma kaga akwai wanda shi ma ya zo nan akan zai rabu da ita saboda gas ɗin gidansa baya wata, saboda ita ce kamar ba zan ce uwar garke ba, duk makotanta nan gidan ake zuwa a girki a wanka a waye, to shi wannan in abin yake bata man rai don me yasa so su je gidajensu ba. To in ka ɗauka mace da son burga da son kira maka lamba, kai kanka mijinta ai ita mijinta kaza ne, to ya za ta yadda a zo gidanta ta ce babu kaza? In ta koyi wannan ɗabi'ar kai ma ta wahala kai, amma ya za ka iya gyarawa? Ba ka zuba ne dinga tsura wanke ji, ba gas ba ne, siyo kamfin gas ƙanana ƙarami. Ya kare ka gani akwai abubuwan da sai ka yi dabarar da za ka koya musu hankali. So da haka tasirin environment tambal ne, su haka ya rayuwar gidan aure take. Kul alƙal insani mai fi kabad, kujuba ka sani in dai ka kai shekarun hankali, ka cika aƙili, ka cika balagagge, ko kai aure ko kai aure ko ki aure ko kai ki aure, sai kin shiga wannan rayuwar tambal din, haka take.